حديث إلى نعم ارسال الزكاه ما جاء في صيام الذي يصبح جنبا في رمضان ونلقى ذات بياني اكن حكمين ده يزو نمتمن ده يوا يغري ينا ده جنبا دلانا رمضان. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر الأنصاري عن أبي يونس مولى عائشة عن عائشة أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف على الباب وأنا أسمعه يا رسول الله إني أصبح جنبا وأنا أريد الصيام فقال صلى الله عليه وسلم وأنا أريد الصيام فأغتسل وأصوم فقال له الرجل يا رسول الله إنك لست مثلنا قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال والله إني لأرجو أن أكون أخشاكم لله وأعلمكم بما أتقي. حدثني يحيى عن مالك يحيى بن زيد عن مالك يا كقول الإمام المذهبي عن عبد الله بن عبد الرحمن يا كقول عبد الله بن عبد الرحمن تم عمري الأنصاري متوم مدينة عن أبي يونس يا كبر أبي يونس مولى عائشة بلان باون سيرتنا عائشة أن رجلا واتويكي تشيوى أقويوان متن يتكي تشيوى عائشة تاتي أقويوان متن قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا تيد منزل الله وهو واقف على البادي manzan Allah yana tsaye a kofa wa ana asma'u ina jin maganar da suke yi yace da annabi ya rasulullah ya manzan Allah inni usbihu junuban ni ina wayuwar gari junuban ina da janaba wa ana uridu siyama kuma a wannan ranar ina so in yi azumi فقال صلى الله عليه وسلم بما زال الله كلا دامي سبت عليك يتي وأنا أصبح جنبا كذا كونيما نكون وايجي إنا الجنبا وأنا أريد الصيام كما إنا سئن يحزني فأذا كسر سئ كوي إن جي إن وانكا وأزوم إن تجا بدأ أزمينا فقال له الرجل سئم ثم يتي دشي يا رسول الله يا من زال الله إنك لست مثلنا fa ai kai ba irin mu bane dan gafaran Allah laka ma taqaddam min zanbika Allah ya ma gafarar abin da ya gabata daga zanubanka wa ma ta'akhara da abin da ya bi kinka haka sai ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai manzo Allah ya fushi wa qala lahu sai yake da shi wallahi na rantsai da Allah inni la arju an akuna ni abin da nake sa ran in zama shine akhshakum lillah na fi ku jin tsoron Allah wa alamakum bima atiki kuma ni ne zan fi kowa sanin abinda zan yi wa kaina garkuwa da kariya da rigakafi gaba da shiga cikin azabar Allah to wannan hadisi abinda yake koya mana na farko shine idan mutum yana azumi ya waye gari da janaba ba komai a tare da shi to ban san abin da ya faru ba Malam Bakar kwanan nan na samu fatawa daga can wani gari kusa da Bauchi ko wani mutum ne wanda ya alaji musar
sai yi man waya da daddare sai ke cewa wai ya ji labari an ce annabi yana wayuwar gari da janaba kuma yana azumi ko bai sallar asuba bane kenan to shi ne sai nace da shi a'a wannan magana gaskiya ne annabi yana wayuwar gari da janaba kuma yana azumi nace ai idan an lura hanyar jirgi daban hanyar mota daban azumi na ramadana in dai aka ce alhijir ya keto to daga nan za a soma shi amma in dai alhijir bai keto ba to ramadana bai soma ba nace ala sabilin misali idan mutum da daddare ya yi mafarki ko kuma ya tare da iyalansa da daddare bai yi wanka ba ta daidai sai bacci ya ɗauke shi har sai da ma rana ta fito ina bambanci tsakanin nan da nan babu babu hanyar jirgi daban ta mota daban kace na farko kenan idan misalin mutum ya yi sahur ya tare da iyalansa bai yi wanka ba sai bacci ya ɗauke shi me ya samu azuminsa na ce shi kenan mutum sai ya yi mafarki bayan sahur ko kuma ya tare da iyalansa bayan sahur bai yi wanka ba har alfijir ya keto ya sunansa a wajen malamai ya wayi gari da janaba ya wayi gari da janaba sai ya ce to Allah ya saka da alheri malam to ai su magana ce da suka gaya mana sai muka ji hankalinmu ya tashi aka gatsa gatsa aka je ko mana magana to abu na farko kenan da za mu fahimta abu na biyu da za mu fahimta a cikin wannan abin da za mu sake fahimta a cikin wannan hadisi shine ya kamata musulmi ya fahimci waye annabi waye annabi yawa domin annabi na farko ka san darajarsa na biyu ka san manufarsa ga al'ummarsa na uku ka san darajar al'ummarsa a wajensa domin ai an sha karan badar tsakanin al'ummatai da annabawa al'ummatan ne ke kwasar kakinsu a hannu amma annabi duk karan badar ɗin da aka yi da shi tausayawa al'ummar yake to anan abinda Allah ke so a fahimci annabi shi rahama ne ga alam banda wannan a fahimci annabi shi ne ilan wakilin Allah na misali ma'ana duk abin da Allah yake so a yi idan zai yiwu annabi ya gwada in ya yi zai yiwu in annabi bai yi ba to kaga ba zai yiwu ba saboda me annabin nan sai dai Abdullahi ne ya haife shi Aminat ce ta haife shi kakansa Abdulmuttalibi sai ka kowane mutum yana da wannan za a ce wanki ce ta haife shi wane ne babansa wane ne kakansa annabin nan yana cin abinci kamar yadda mutane suke cin abinci yana bacci kamar yadda mutane suke yana shan ruwa kamar yadda suke yana gajiya kamar yadda kowa ke gajiya to ashe ka ga in aka dora masa abu yayi to nan ne wajen ba da misali Allah tabaraka wa ta'ala saboda ya bayyana mana waye annabi sai yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawm al-akhir in dai Allah take nufi ladar Allah take nufi kuma kana son lahira mai kyau to lalibi abinda annabi yayi kai domin shi mun sa shi misali ne wanda za a yi koyi da shi ga wanda yake son ladar Allah ko yake son lahira mai kyau to ai kaga idan ya zama haka wannan mutum shi bai fahimci wannan ba
domin manzon Allah ya gaya masa yace ga abin da yake damun sa sai yace ka ko ni ma ina samu na kuma yadda kake din nan kana son kai azumi ma haka amma sai in je in yi wanka mai annabi ke so ya fahimta kawai ya je ya wanka ya ci gaba da azumin sa to amma al'adar mutane su kullun ciyawa ba ta ka da su sai ya riyaci saboda haka wannan mutum sai yake son a bashi wani sabon hukunci na'am a ce da shi kai kawai gani da galba da azumi ya dade rikicewa inna lillahi wa harka ta lalace ka shiga uku ka bani ka lalace abinda yake so kenan annabi ya bashi abin cikin ruwan sanyi amma shi din bade masa ba shi sai an gaggabo masa dalaba ga mu an dora masa kana yi dadi na'am to wannan abin da ake so da musulmi ya fahimci annabi ta wannan bangaren har ila yau yana daga abin da ake so a fahimta cikin wannan hadisi addinin Allah addini ne mai sauki a'a ba wai tsanani ba mutane suna da wani tsari Malam Abubakar idan mutum ya zo ce yana son ka bashi addu'a sai ka rubuta masa asma'ullahil husna ko ka bashi aya alqur'ani sai yaga ai shi bai gantsu ba a'a sai ka kawo masa wasu sunayen rauhanai ko wani takaddami ka kawo masa wani hatimi mai wahalar rubutawa malam da asiri ake kaga wani abu da aka ban wannan ai sai nayi a hankali amma ga ayar alqur'ani ga tsalin nafila ga asma'ullahil husna a ba sa yi wa mutane su ba wannan suke so ba yayi musu kada sai manzo Allah yake mallan ya sashi alquran la shifahu Allah duk wanda aka ba aya alqurani ba ta warkar da shi ba kada Allah ya tsaya wuri makiyin alqurani har ila yau na uku wato akwai ilimin da yake sai daga matan annabi za a same shi na'am domin duk wanda zai bada wannan labarin kaga bai kai Aisha ba tunda tana annabi yana bakin kofa ake magana da ita da annabi na'am saboda haka kamar yadda ya gabata cewa abin da yasa Allah ya ba annabi dama ya auri mata tara ba magana ce ta sha'awa ba a'a magana ce ta hanyar yaɗa ilimi na'am yanzu misalin inda za ka yi percentage shi annabi babu irinsa ya ishi duk yan din mutanen da ake da su amma ai shi mutum ne na daban to amma matarsa an nemi su wahayi to amma ai kaga abinda annabi yake nuna wa matan nan nasa za su iya wakiltar matan duniya wajen karantar da su kaga da in aka bi ta wannan bangaren ashe ya kamata a ce annabi ma yadda wasu annabawa suke auren matan su dai ko dubu a ce annabi ma ya aura saboda me saboda su samu saukin nauyin da za su sauka na ilimtar da jama'a na'am wa haddathani an malik an abd rabbih ibn sa'id an abi bakr an abd arrahman ibn al harith ibn hisham an aisha wa umm salamah zawjay an nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahuma qalata كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبح جنبا من جماع غير احتلام في رمضان ثم يصوم حتى وحدثني عن مالك يا هذا تدني عن مالك يا تقول لك امام المذهبي ان عبد ربي ابن سعيد يا تقول لك عبد ربه بن سعيد عن ابي بكر يا تقول لك ابي بكر عن عبد الرحمن يا كقول لك عبد الرحمن عن حارث عن هشام عن عائشة يا كقول لك سيدتنا عائشة وأم سلمة أم سلمة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم سوسوديو ما تاني لما زال الله سلالة من سبطة جريش أنهما سوسوديو أن الآلة سنشي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم زال الله سلالة من سبطة جريش يا كسنشي يسبح جنوبا ينا ويور جيد جنبا من جماع نسعى دواد إيالان سديي gayi intilano a ba wai mafarki ba fi ramadana a cikin ramadana sun mai su kuma ya ci gaba da azumin sa na'am
shi anan abinda ake magana azumin watan Ramadana idan wata ya fito kace nayi niyyar azumin watan Ramadana kwana 30 ko 29 Allah ka yassara min Allah ka karba min shikenan ka gama niyya amma idan misalin an so ka sake jaddada ta kullun da daddare nayi niyyar azumin watan Ramadana yawa kullun ka jaddada wannan an so amma in baka jaddada ba shikenan saboda haka ka ga da sake niyya kullun ake yi to idan misalin ka ci abinci ka sadu da iyalanka baka jaddada niyya ba gari ya waye ba azumi kamar misalin abin nan na jiya hadisin jiya wanda imamu yake cewa manzo Allah ya ce babu azumi sai an yi niyyar sadu da dare mutum ba niyya da dare ake babu azumi to amma sha'anin niyya din nan ba haka take ba kwaya dai in kai ta ishe ka to saboda haka dan kai mafarki da daddare baka samu kai wanka ba har alfijiri ke to ba komai ko kuma ka sadu da iyalanka har alfijiri yake to baka yi wanka ba ba komai yawa har ila yau da mutum da ranar Ramadana zai mafarki ba komai a kansa kawai wanka ne yake a kansa saboda kamar yadda na faɗa ɗazan hanyar jirgi daban ta mota daban yawa na yusubi una amma ya kare to shi dai wannan mutum wallahi ina san irin wannan ne ta fige shi hankalin sa a tashi fa ya bugo yake malam tambaya nake wannan ai a ce annabi ya waye gari da galaba to bai sallar azuba ba ne to sai da nemi masa wancan bayanin sai ce to haka abin yake to ai kaga da haka aka gaya mana ai da hankali bai tashi ba dole ba za ka fahimci wannan hadisin ba sai idan ka fahimci alaƙar azumi daban sallah daban lokacin sallah daban lokacin azumi daban to shikenan amma kamar yadda tsarin siyakin ake fassara wa yusufu yana wayuwa gari to kaga dole ya fi mutum haka ne Ba a wani gari ba. Kan wayi gari to shi yasa da zan tsaya dai wannan bayanin cewa hanyar jirgi daban ta mota daban to ga mutum ya fahimci wannan sai ga abun amma in dai wannan fahimta ta Malam Abubakar ta riga a hankalin mutum to lalle za a rikita shi la yalla sai kamar yadda wannan Ah, saboda haka yusubihu bahaushe sai ya ce yana wayuwar gari shi ne abin da yake nufi yawa ba wani daban sai wannan amma yusubihu na su malamai da suke magana alfijir yana keto masa yana da janaba bai wanka ba yawa sai wanne Do you have any book?
وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام يقول: كنت أنا وأبي عند مروان بن الحكم، مروان بن الحكم وهو أمير المدينة، وذكر له أن أبا هريرة يقول: من أصبح جنبا أفطر ذلك اليوم. فقال مروان: أقسمت عليك يا عبد الرحمن لتذهبن إلى أم المؤمنين عائشة، لتذهبن إلى أمي المؤمنين عائشة وأم سلمة فلتسألنهما عن ذلك. فذهب عبد الرحمن وذهبت معه حتى دخلنا على عائشة فسلم عليها، ثم قال: يا أم المؤمنين، إنا كنا عند مروان بن الحكم فذكر له أن أبا هريرة يقول: من أصبح جنبا أفطر ذلك اليوم. قالت عائشة: ليس كما قال أبو هريرة يا عبد الرحمن، أترغب عما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع؟ فقال عبد الرحمن: لا والله. قالت عائشة: فأشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يصبح جنبا من جماع غير احتلام ثم يصوم ذلك اليوم. قال: ثم خرجنا حتى دخلنا على أم سلمة فسألها عن ذلك، فقالت مثل ما قالت عائشة. قال: فخرجنا حتى جئنا مروان بن الحكم فذكر له عبد الرحمن ما قالتا، فقال مروان: أقسمت عليك يا أبا محمد لتركبن دابتي فإنها بالباب، فلتذهبن إلى أبي هريرة فإنه بأرضه بالعقيق فلتخبرنه ذلك. فركب عبد الرحمن وركبت معه حتى أتينا أبا هريرة، فتحدث معه عبد الرحمن ساعة ثم ذكر له ذلك، فقال له أبو هريرة: لا علم لي بذلك، إنما أخبرني به مخبر. وحدثني عن مالك، هذا زدني عن مالك من إمام المذهبي عن سمي، يا كبير سمي مولى أبي بكر بن أبو بكر عن عبد الرحمن عن حارث عن هشام أنه شيء سمع أبا بكر ياج أبو بكر عن عبد الرحمن عن حارث عن هشام يقول: أنا شوى كنت أنا وأبي نيد بابانا منكسن شيء عند مروان أو سركي مروان عن حكم وهو أمير المدينة شيني واتو غمنا مدينة فذكر له سي أكا كاو مسا ونه كنش أكا غيا مسا أن أبا هريرة شوى سيدي أبو هريرة يقول: أنا جاي ومتاني شوى من أصبح جنوبا ودى ديكوس كنا يوى يجري جنوبا ينا دجنبا أفقر ذلك اليوم ونن أزم ونن لانا باش يا لالا يا كري. فقال مروان سي مروان يجي: أقسمت عليك يا أبا عبد الرحمن دان الله، أبو عبد الرحمن دان الله نكي حداك لتذهبن إلى أمي المؤمنين كم مزمزة كغرزة يا وجن إياهن المؤمنين عائشة da أم سلمة فلا تسألنهما دان الله إنا روكمكم كجي كتن بيسو عن ذلك أكون ونهو كنشي. فلا أبا عبد الرحمن سي سيدي عبد الرحمن يزدي وذهبت معه سي نركاش مكتف تعالي منا تفيا منا تفيا حتى دخلنا على عائشة هل سيد مكش كداشن عائشة فسلم عليها سيمة سلمة ثم قال صلى الله عليه وسلم: يا أم المؤمنين باب المؤمنين إنا كنا عند مروان منا وجن سيدي مروان الحكم فذكر له سي أكا جاء مثل تشيوى أن أبا هريرة سيدي أبو هريرة يقول: أنا تشيوى من أصبح جنوبا دون ديوى يجري ينا لجنبا أفتر ذلك اليوم تو أزمرا ننبي يا كري يا باج. قال عائشة سي عائشة رشي ليس كما قال أبو هريرة كنت ننبا يد أبو هريرة يفعي شيء كبا يا عبد الرحمن أكثر قبل أن تنبيه لكي مكان
yanzu kana kyama amma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaslau akan kai irin abinda Annabi yayi faqala Abdurrahman sai Abdurrahman yace la wallahi na rantsi da Allah bana kyama abinda Annabi yayi shi nake so yi na'am kada Aisha sai Aisha ce fa ashhadu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ina baka shaidan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yusuf junuba ya kasance yana wayuwar gari da janaba min jima'in na saduwa da iyalansa gairi inkilamin a'a ba mafarki ba salatina ce wannan aila lura ce su mai su mutalikan yauma kuma ya tashi da azuminsa tangaram na wannan yinin ya fice tsayin kayansa kala ya ce sun makarajna da muka ji tashi muka ce to a huta lafiya sai muka fito hatta da kanna ala ummi salamata sai da muka je ɗakin ummi salamata fasa'alaha ita ma sai ya tambaye ta an zalika akan wannan hukunci faqala sai ta faɗi misla ma qala ta aisha kamar yadda sai tana aisha ta fara haka ta faɗa na'am ala yake fakar na sai muka fito hatta dina ma wala bin hakam hatta da muka zo sarki marwan dan hakam fa zakara lahu abdurrahman sai sai da abdurrahman yake kadi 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 yadda aka ma qala ta abinda aisha da ummu salama ta tafi faqala marwan sai marwan yace akasamtu alayka ina gama ka da Allah dan Allah ya aba muhammad la tarkabanna dabbati dan Allah ka hau dabban nan tawo ka inna habib ba suna nan bakin kofa gida a aure na'am falatul haban ila abi hurayra dan Allah ka garbe ya gojan abu hurayra fa innahu bi amri al-aqiq bi amrihi bil aqiq yana garin sa san al-aqiq falatul bi annahu ka je dan Allah ka sai da mu zalika abinda ka ji inna farki ba Abdurrahman sai ko Abdurrahman ya hau dabban warkin tumahu sai ya goya ni hatta akai na abu hurayra sai muka sai da muka zo dan abu hurayra fata haddatu ma'ahu sai ya dinga hira da shi sa'atan wani lokaci ya gari ya ina suwa ne ina su a lafiya ya kuna lafiya ne ya kaza ya kaza shiru kuma zakara lahu zalika sannan sai ya mutu wannan fa qala lahu abu hurayra sai abu hurayra ya ce to aini la imma li zalika ai ban san haka ba inna ma akhbarani muhbiru mai bada labari shine ya bada labari yake cewa akhbarani al-fadl bin abbas ai fadl dan abbas da ya gaya min wannan magana to wannan hadisi yana nuna mana cewa shi sha'anin addini da zaran mutum ya ga abinda ba daidai ba to yayi kokari ya gyara na biyu idan za ka yi gyara ka awaitar da hikima a cikin gyaran da za ka yi domin yanzu kun ga su wa'annan sai dai Abdurrahman da suka zo wajen Abu Huraira da zowa katsam suka ce an ce ka ce kaza ko to mun je mun samu sai za a sha da mun kayyata zai karɓi maganar ka kama zai karɓa ba tutsu zai yi ya ce shi ma bai yadda ba to kaga daga nan an samu araka to shi yasa kullum kira zuwa ga addini yake buƙatar hikima sai da suka zo suka yi tsira da shi kamar ba abin da ya kawo su kenan ba sai suka ce ah kai wallahi wani abu muka ji mun san muka ce wani abu muka ji menene aka ce wai abin nan ka ce idan mutum ya wayi gari da jama'a bai da azumi ko shi ai a haka ne gaya min akai ta to wannan a sake nazari domin mun je mun tambayi Aisha da abu ne haka suka ce shi a ni da ba ban sani ba ban ji ba daga Annabi wani ne ya gaya ma har ila yau wannan yana nuna cewa duk yadda mutum yake da ilimi ba zai rena ilimi ba dan da ana cewa an koshi da hadisin Annabi to da Abu Hurairah yake ya koshi domin duk cikin sahabban Annabi ba wanda yake ba zamana ta haddace hadisin Annabi irin Abu Hurairah to amma kaga wani ya zo ya gaya maka wata magana ya yadda to amma kuma ya zama ba haka ba ya janye wannan yana nuna mumini a rayuwarsa abinda ya kamata ya sa a gaba ba ina wajen na'a ba a na ba a'a abinda yake da hujja shi ake sa gaba a riki yawa domin ina wajen na'a ba a na in babu hujja ai ba ta da ma'ana a lahira yawa to saboda haka kullum mutum ya zama yana lalaban daidai abinda yake daidai shi za ka kama abinda ba daidai ba in ka samu ba daidai ba ne sai ka bar shi yawa
نعم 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 kware da gaske magana ita ce take da muhimmanci ba wanda ya fade ta ba kware da gaske kware da gaske mata suna da muhimmanci kware wajen sha'anin ilimi suna da muhimmanci kware mu nan a gaskiya arewacin Najeriya mata sun samu tsagaro wajen sha'anin ilimi wallahi sun samu tsagaro saboda wasu dalilai sai dai kawai mu yi kokari mu gyara a yanzu abin abin a zamanin Shehu Usman Ɗanhoju Allah ya jaddada masa rahama a lokacin da suka soma rigima da yunfa to wannan abu ya kawo zakarawa da Shehu Usman yake na fadakar da mutane da ilmantar da su ya sa abin ya samu karkuwa to shi kullum mai mulki indai kana da jama'a to gani yake dabarar dabara ce take masa juyin mulki kullum in za ka rantsa da Qur'ani su dubu shi bai yadda ba dabara kake kulle kulle kiyaye za ka masa juyin mulki wannan tijawu suke rigima da shi da yunfa to har aka zo aka raba mutane suka rabu biyu da suna rifa kana shagaltar da alheriya ne har mutane suka rabu biyu yan abiyar rima a shakida wa'inda suke tare da yunfa akan abin da duniya su za ta yi kyau na tsibbace-tsibbace da hukunci wanda yake baya da asali suka yi guru wa'inda suke neman abin da yake daidai suka bi Shehu Usman Ɗanhoju to da aka yi wannan awara to a lokacin sai ya zama Shehu Usman ya zakarar da mutane akan sa ƴaƴansu ilimi saboda idan ba an sa yara suna ilimi ba to ai gaba ba wanda za su raya abu saboda haka sai zama lokacin mutum zai iya ɗaukar ɗansa ya ba malami malamin nan in zai tafi mai dubur ma ya tafi duk inda za a yi shi uban ya yarda a je a samo karatu to amma ƴarsa mace makarantar kada ta wuce ƙofar gida in ta wuce ƙofar gida ta yi nisa idan yarinyar ta samu miji ko ba ta kai alamtar kaifi ba to aure kawai za a yi mata to kuma daga nan ta gama karatun fa wannan fa abin shi ake ta yi ake ta yi ake ta yi kuma shi wanda duk ya girma dole ya kama shugabanci dole ne in dai ka girma dole ne dan dole ko shugabancin gidan ka ai shugabanci ne to sai zama waɗannan ƙire-ƙiren waɗannan kwanyamin Allah na tu Allah ba tu ba karatun su ne suke shugabanci gashi ana da sanadin akwai addini amma ba a da tantancewa sai zamanto a bar yaro har ya girma babu zancen a karantar da shi yarinya ta girma babu zancen a karantar da ita wai sai ran da za a yi mata aure sai a je a yi ganganci sai a samu sauyoyi da wasu sake-sake sai a zuba a cikin ƙarya sai sun tsima shikenan sai a yi wa in lamba sai a sa masa banke sai a kawo turmi sai a kifa a gayyato duk matan unguwar su zo wata mace tana wani gwalanto ana dangwara su ana zuba musu ana musu wanka wai nan wankan jaraba ne ake koya musu ruwan ba a san yadda yake ba kuma cuɗanyar ba a san haramcin ta ba ita ma haka za a yi mata to kuma haka za a hada kuma a yi ta tafiya to saboda haka mu nan za ka ga cewa yadda yaranmu suke da karatu maza ko maza suke da karatu mata ba su da yawa ba su da yawa kuma abin ba wai abu ne wanda za a ce daga addini a'a daga al'adar mu ne tunda ai akwai malaman da suka tsaya su karantar da ƴaƴansu Shehu Usman ai ya karantar da ƴaƴansa mata har sun yi rubuce-rubuce to amma Ahmadu Nasir ne saboda wannan kabiyar saboda haka lalle ne mu ga cewa mun kula da sha'anin karatun ƴaƴanmu kuma mu gane cewa babu wani tsarin da za a ce sai da shi za a yi karatu duk tsarin da ka gani na karatu mutanen lokacin suka ƙirƙiro kayansu kuma in zamanin ya wuce wannan abin zai wuce sai abin da lokaci ya zo da shi muhimmi dai a san cewa akwai buƙatar ɗan makaranta akwai buƙatar malami akwai buƙatar wajen karatu waɗannan su ne
zamani zai ta cancanta su eh saboda musulunci bai tabbatar da wani abu daya cewa sai takan za a yi karatun ba yanzu misalin yadda yaran da suke karatun alqur'ani haka aka yi ada haka ba haka ake ba yadda misalin zamanin shehu usman dan bodo ake karatun a zamanin tabi'i ba haka ake ba zamanin tabi'i yadda ake karatun ba haka ake zamanin tabi'an tabi'i ba zamanin tabi'an tabi'i ba haka ake karatun zamanin sahabbai yadda sahabbai suke karatu ba haka annabi yayi ba kaga abin yana samun canji yana samun canji muhimmi dai a samu malam a samu dan makaranta a samu wajen karatu shikenan an samu abin da za a karanta shi ne na uku to sai a shirya lokaci da yake za eh wanne ne wala wala eh mun lalle ne mun kula da karatun ƴaƴan mu mata na addini yawa karatun ƴaƴan mu na addini da na zamani eh na addini da na zamani ba daidai bane a ce mu rafa kana gabarin karantar da ƴaƴan mu ilimin zamani domin musulunci ba ya da suka akan ilimi domin musulunci shi yazo da ilimi duk littattafan nan babu littafin da aka bude shi da ikra in ba alqur'ani ba kuma ci gaban da duniya take da shi a yau ba a taura yake ba ba a linjila yake ba a alqur'ani yake tunda inda a taura yake da yahudawa su za su zo da ci gaban duniya inda al-linjila yake da turawa ne za su zo da ci gaban duniya to amma da yake a cikin alqur'ani yake sai da manzon Allah ya zo kana aka samu ci gaban yawa na don kore da karatun matan mu to ai shi abin da yasa gaskiya ne Malam Abubakar lalle ne mu kula da karatun matan mu domin ƴaƴan mu wannan hanya in muka bi ta wacce na faɗa za ta gyaruwan abin zuwa gaba ne zai gyaru duk wanda zai auri yarinya to malama zai aura in dai aka tafi da tsarin da aka kawo da shi yanzu duk wacce za ka aura malama ce amma yanzu ragowar da suke nan to sai mai kokari ko mu rinka karantar da su ha in ka aure malama ai sai dai a tantauna sai dai a tantauna yawa me yake gani kanka za eh kaza ni ina ganin kaza a ai wani ya ce kaza to ai wannan wani ya ce kaza to ali tafi kaza an ce kaza eh to amma akwai kaza ali tafi kaza to ka gani malama ya aure malama sai dai a tantauna to amma yanzu ba malaman bane saboda haka lalle mu kokari mu ga cewa muna karanta su anan a sha'anin karantar da mata abu ne wanda yake ya fuska su uku babu ko shakka abinda ake so mata su karantar da mata wannan shine to amma idan ya zamanto hakan ba za ta yi ba mace ma ba za ta fita daga gidanta ba magana ta farko miji ya karantar da matarsa to idan ba zai iya ba idan miji ba zai iya karantar da matarsa ba saboda bai da karatun da zai karantar da ita to sai mataki na biyu ya je ya gunso ya amayar ya je ya koyo ya koya mata idan ba zai yi ba to daga nan sai a samu wata makaranta da mata suke karantarwa ta je ta rinka koyowa idan ba za ta yi ba to dole al-daruratu fi al-mahdurat inda mazan ke koyarwa nan za ta je ta koya domin in dai har ana yi matan suna yi aka zamanto ga mata malamai bayan da za a ɗauki mata maza malamai a za su karanta da su amma in babu dole ne a yi haka shi ne na ƙarshe maza su koyar da mata shi ne na ƙarshe lalura kenan ta ƙarshe a tsarura su fi fi mahzura وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن عائشة وأم سلمة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم
أنهما قالتا إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصبح جنبا من جماع غير احتلام ثم يصوم. وحدثني المالكي حدثني المالكي يا كبر الإمام المذهبي أن سمي يا كبر سمي مولى أبي بكر مرد بان أبو بكر أن أبي بكر بن عبد الرحمن يا كبر أبي بكر بن عبد الرحمن أن عائشة يا كبر سيدنا عائشة أم سلمة أم سلمة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم مات مزال صلى الله عليه وسلم أنهما سنسوا يقال تاسنشي إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مزال صلى الله عليه وسلم يا كفنشي لا يسبح جنوبا ينا وايوا غري ينا دجنبا من جماع الناس هدوا دعيانسا غير احتلام باوي مفركي يبا ثم يسمو سنة كما يتكب دع أزميسا. ما جاء في الرخصة في القبلة للصائم بابا أبن ديزو نا يلنغمي انتا أورو ما أزمي سنبجي مكي سو أنا نكي سئن يول بياني كافو مكي كبادا شريعة تاكي ويدا أن أدم أكو إليك الدنيا تاكي متنزا سو لك إن شريعة تيما غنا باب وندزي يبتاني saboda haka shari'a ba tana magana akan ɗan wata kabila ba ko wani sashi ko sa'a sumbanta a wajen larabawa kala kala ce akwai sumbanta ta girmamawa wannan kawai saboda girmamawa za a je a sumbanci mace akwai sumbanta ta tausayawa saboda an tausaya mata za a sumbance ta sannan kuma akwai sumbanta ta ziga akwai sumbanta ta ziga sannan kuma akwai sumbanta ta sha'awa to kaga wayannan gaba ɗayan su bahaushe shi al'ada ta babu ko daya yawa to saboda haka nake za mu zanga wannan bayanin yawa to ni dai ana mallam Abubakar da na bukun abawo mallam Abdulkadir domin in aka ce bahaushe ba wai ina magana da bahaushen da bature ya zo matsa ba bana magana da bahaushen da musulunci yayi tudanya da balarabe a ina magana ga bahaushe kinni yawa kafin bature kafin ma musulunci in aka ce bahaushe to kafin musulunci yawa ni dai na san adila eh ai shi yasa nace bahaushe shi bai san wannan ba yawa bahaushe dai kini bai san sumbantan mace ba amma balarabe shi yana da wa'annan guda huɗu da na faɗa ko biyar yawa zai bayani akan yin rangwame in ta dauro a sumbanci mace haddathani yahya an malik an zaid ibn aslama an ata ibn yasari anna rajulan qabbala imra'atahu wa huwa sa'im fi ramadan fa wajada min zalika wajdan shadidan fa arsala imra'atahu tas'al lahu an zalik فدخلت على أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك لها فأخبرتها أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم فرجعت فأخبرت زوجها بذلك فزاده ذلك شرا وقال لسنا مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يحل لرسوله صلى الله عليه وسلم ما شاء ثم رجعت امرأته إلى أم سلمة فوجدت عندها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما لهذه المرأة فأخبرته أم سلمة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أخبرتيها أني أفعل ذلك فقالت قد أخبرتها فذهبت إلى زوجها
فأخبرته فزاده ذلك شرا وقال لسنا مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يحل لرسوله صلى الله عليه وسلم ما شاء فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال والله إني لأبقاكم لله وأعلمكم بحدوده. حدثني يحيى بن سعد بن مالك يا كبير إمام المذهبي أن زيد بن أسلم يا كبير زيد بن أسلم أن عطاء بن يسار يا كبير عطاء بن يسار أن رجلا يأتي أخوي ولي متن كبر إمرأته وياسم بنشما تزا وهو صائم ينا أزمي في رمضان أكثر رمضان فوجد من ذلك وجدا شديدا سيء بكين شكي من سنني cewa yayi yayi wani abu yayi aiki yayi saba wa Allah ko kuma yayi abinda bai san hukuncin sa ba farisal imra'atu sai tura matarsa tasalu lahu an zalika sai masa tambaya a gidan Annabi fa dakhala sai ta shiga ala ummi salamata wajen ummi salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta baza Allah ya lada musu tabbata gare shi fa zakartu zalika in ji matar sai matar ta ce sai na gaya mata na gaya ummi salamata abinda miji na yake فأخبرتها أم سلمة سي أم سلمة تجاه متى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك ألا ما يقبل ينا سنبنتر إيانا سوهو سائل ينا أزمي فرجعت سيول لما تكتكوما فأخبر زوجها سي تجاه وفيتي بذلك أن أبدا أم سلمة تجاه متى فزاده ذلك شر زيك أبو يابات وايزي سيدي والنبي النبي يؤكد أن النبي وازي سيع كنسا wannan mallam Abubakar kullun irin haka misalin da na bayar a farko haka yake mutane yake faruwa to idan misalin annabi ba abin da yayi ba ayi ba bai isa ba to me zai isa ka san akwai sahabban da suka taba tashi takallar takano suka tambaye annabi wai ya tsarin sallar annabi dare sabai mata annabi suka ce eh wani bi annabi yakan yi sallah da dare kuma ya baccin sa to ya zancan wajen iyale yana wasa da iyalan sa ya zauna da iyalan sa ayi waye ayi wa ya kazan sa to wa'annan mutane da suka zo suka ji ga yadda annabi yake abu ne mai sauki in za a iya ai in ba za a iya ba a bari da suka zo sai suka hada wani bakin mitin wani eh to me fahimta ka kan wannan abu na'am da abu da aka gabatar annabi sai gaya mana wani ya ce kai wani mai hankali da kanmu annabi dan gatan Allah annabi dan gatan Allah mu tsaya gurgurdan iya ibada sa kawai za mu mutum ya je lahira ina zai kai da ba na ai ba za ta yi ba kamar ya kike gari wani ya ce kaga ni daga yau ni dai wani na daina bacci sai sallah na ele ko sai abu ya ce zai ce a'a kai kaga kuma magana wani fa gaskiya ce sai wani ya ce to ni ko daga yau abinci da rana ba zan sake cin abinci ba sai azumi kullum wani ya ce lalle harkar nan fa tayi ce na'am sai wani ya ce to shi zai dandake kansa ba zai sake kusantar iyalai ba kawai sai ibada na'am abu ya zama to wasa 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 sai labari ya bayyana na'am to sai matan wayannan mutane sai suka je wajen Annabi suka ce to Annabi ka ji wani bakin mitin da matan mazan mu suka yi wane ya ce kaza kai wai wannan wane ya ce kaza wane ya ce kaza wane ya ce kaza to Annabi saboda iya koyarwarsa bai ce kowa komai sai ya ce a kira jama'a masallaci sai aka taru aka rufe lafiya lafiya wannan kira lafiya to Annabi bai ce a taru wani ko kana da bayanin ta dalilin taron nan wallahi ban da bayani to bai Annabi ai za a ji mai ce yace jama'a abin da yasa na tara ku na samu labarin wasu mutane sun ce su ba za su sake bacci da daddare ba sai kwana sallah wasu kuma sun ce ba za su sake cin abinci da rana ba kullun azumi za su dinga yi na'am wasu ma sun yanke shawarar cewa ba za su sake saduwa da matansu ba to ina sanar da ku cewa ni dinnan da kuke gani na fi ku jin tsoron Allah amma ina yin baki ina yin lafiya ni dinnan da kuke gani na fi ku jin tsoron Allah amma ina azumi wata rana in ci abinci na'am ni dinnan da kuke gani ina saduwa da iyalaina
to ina sanar da ku duk wanda ya kyamuci sunnata to ni karatun ba a waje na ya koya ba na'am wannan bakin karatun ni ba a waje na aka koya ba mar da giba an sunnati falaita minni ni baya daga cikin almajirai na baya daga cikin wa'anda na karantar karatun sa shaytanin sai ya koya musu ko zuciyarsa to ai kaga wannan da wannan me ya raba su kaga ba abin da ya raba su an gaya maka an ce annabi yana yin abin nan to ba shi kenan ba kuma ka samu mafita zai ce a'a kai ai na shiga uku yanzu na sallah halaka fa ba da huzari ka sharar sai wannan abin ga ta da kidima shi yace abu ya baci lasta mithla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ai waye zai iya gata da annabi يحل لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله يحل لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء اي الله ينا حلتا والذي ابن دي غنام اكثر يكو الله دي حلتا مكي سن بجما تسا دلالا ثم رجعت امراته سيما تسا تداو الى ام سلمة وجه ام سلمة فوجدت عندها رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما سمع النبي يزول اكلتا فقال ما لهذا المرأة سيما ذا الله يقول انما تسمي يتاو تحتا فأخبرت شبك ايضا زنن تزو النبي كاتي كاتي جدا مكي تدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا قال لك الا اخبرتيها ها ام سلمة دان wannan yazo ne ba sai ki ga mata kike ni ma ina yi na'am فقال القرأ فقالتي النبي والله ما ga mata فذهبت الى زوجها سي ta ga bijinta fa akhbarat shi ma ta ga masa fa zada zalika sharra sai ta dake dima wai kai ai ba irin mutane bane saboda haka aka sani ko Allah ya halitta maka na'am وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مو بإذن الله بني يحل للرسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله هنا هل يساوى النبي أبن يسوع فقط إبا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله يبشي يجب إتزاد وانا لشم فإمتع تاسبا وقال سيدنا والله تنالا سيدا الله يا ككرة تنسينا ما ولي يا ككرة تنسينا ما ولي نالا سيدا الله إني لا أتعاكم لله والله لا فيك دين سورة الله wa a'lamukum bi hududi kuma na fi ku sani hadudin ta nan za a tsaya na'am wa haddathani an malik an hisham ibn urwa an abihi an aisha um almu'minin radiyallahu anha annaha qalat in kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la yuqabbilu ba'd azwajihi wa huwa qa'im ثم ضحكت وهذا الان مالك يا انت الذي ان مالك يا كفو رجل امام المذهبي عن هشام بن عروه يا كفو رجل هشام دان هو عن ابي يا كفو رجل بابنسا عن عائشه يا كفو رجل سيدنا عائشه ام المؤمنين باب المؤمنين الله يقرا متى ده قالت تشي ان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال الله صلى الله عليه وسلم يا كفنتي لا يقبل والله انا سنبنتر بعض ازواجي عائشه ما تنسى وهو صائم yana da azumin sai sun bace su ثم ضحكت فلن سيتي داليا نعم saboda me saboda ita ce abin ya faru a kanta na'am malami ce cewa abin da yasa sai dariyar na'am take ba dan sha'anin malantaka ba ni zai ce wannan magana ta dan da wannan mutum yasa na'am in ba dan ina malama ba na'am to shi ko malami dole ya bayyana komai na'am eh in ba haka ba kuma ya koyar karatu to aka ce wannan shi ne وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أن عاتكة ابنة زيد بن عمرو بن نوفل امرأة عمر بن الخطاب كانت تقبل رأس عمير بن الخطاب تقبل رأس عمر بن الخطاب وهو صائم فلا ينهاها وحدثني عن مالك يا هذا تدني عن مالك لقى امام المذهب عن ابي النضر يا كقول لقى ابي النضر مولى عمر مولى عمر بن ربا وسيد عمر عن عبيد الله ان عائشه شو سيدنا عائشه بنت طلحه قالها اخبرت تاجا مس انها اذا كانت تكفي شنو هو باشي بني باشي بني وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك لقى امام المذهبي ان يحيى بن سعيد يا تقول لقى يحيى بن سعيد ان عاتكه سيدنا عاتكه ابنه زيد بن عمرو كان زيد بن عمرو بن نوفل
امرأته عمر بن الخطاب ما تسيدي عمر بن الخطاب كانت تقبل رأس عمر ابن الخطاب تاكسن سيتنا سنبنت الكن سيدي عمر وهو صائم ينا الأزمي فلا ينهاها بايا حناتا to kaga wato wannan yana nuna mace za ta iya yi namiji zai iya yi amma su malamai karin bayanin da suke yi in umminati salamat in an san za a kwashi lafiya yawa yawa in umminati salamat wa haddathani an malik an abi an-nadr mawla umar ibn ubaydillah أن عائشة بنت طلحة أخبرته أنها كانت عند عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فدخل عليها زوجها هنالك وهو عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق وهو صائم فقالت له عائشة ما منعك أن تدنو من أهلك فتقبلها وتلاعبها فقال أقبلها وأنا صائم قالت نعم وحدثني عن مالك يا هذا تدني عن مالك يا تقول رجع إمام المذهبي أن أبي النضر يا تقول رجع أبي النضر مولى عمر بن مولى عمر بن بن سيد عمر أو عبيد الله أن سيدنا عائشة بنت طلحة أخبره ساجع بس أنها إذا كانت تكسن عند عائشة وجد عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ثم زال الله فدخل عليها زوجها سيمي جنتي شبومتها إذا wato bint talha kenan ko wa huwa abdullah ibn abd alrahman bin abi bakr as-siddiq wa huwa sa'imun yana azmi to da yazo ya shigo gidan sai kama harkokin gaban sa fa qalat lahu aisha sai aisha tace ma man aka anta dun min ahlika me zai hana ba za ka je kusa da matarka ba fa tuqabbila haka sunbance ta wa tulaibha kama yi wa ta da ita fa qala sai shi wannan sai di abin nazar ya ce uqabbiluha in sunbance ta wa ana sa'imun ina da azumin kana sifti na'am ƙwarai kuwa to kaga anan wato tun lokacin ba ita ce ka'ida al'amma ba tun a lokacin sahabbai sun san sunbantan mace da niyyar sha'awa haramun ne ga mai azumi yawa sunbantar mace da niyyar sha'awa haramun ne ga mai azumi to idan misalin aka sunbance mace da azumi har mazi ya fito to kaga nan kuma aiki ya fana to azumi dai ya baci sai an lama wannan azumi saboda yanzu kaga idan ka dauki magana ta lamsu shafar mace ai kaga bahaushe yana ganin wani abun ban mamaki tafiya daga nan wuce gidan mai martaba za ka ga balarabe ya taho da shi da matarsa ya riko hannunta ta riko hannun shi suna tafiya masallaci an yi alwala to bahaushe ya saba da wannan zai yi za a yi ta tafiya ko ya ɗora hannunsa kan kafaɗarta ko ta ɗora hannunta a kan kafaɗarsa ko ya riƙe hannunta ko ta riƙe hannunsa ana tafiya za a koma masallaci kuma kowa ya yi alwala to kuma da alwalarsu yawo da alwalarsu saboda ita shari'a tunda ta raba shafa zuwa kaso hudu to ta san yadda mutane yawa abiyani abu mara wani yawa to sai wanne na aha na fassara wannan yawa wa haddathani an malik an zaid ibn aslama an aba hurairata wa sa'd ibn abi waqas kana yurakhisan fil qiblati lis-sa'im وحدثني عن مالك يا ابن سيدنا عن مالك انك امام المذهب عن زيد بن اسلم يا تقول لك زيد بن اسلم ان ابا هريره جاء ابو هريره وسعد بن ابي وقاص ده سعد بن ابي وقاص كان يرخصان سن كفرت سنا يين رنغو مي في القبلتي او وجن سنبنتر مكلي صاحب غازي اما با سنبنتا تا
sha'awa ba sai dai sumbanta in ma ta girmamawa in ma sumbanta ta tausayawa in ma sumbanta ta ziga yawa sumbanta ziga ya ai idan misalin bace zai fita ya sumbanci matarsa ai sai ta yi wajen awa biyu tana tunanin haka cewa ake duk inda ya tauma ita yake tunani ai ka ga ziga ce wannan yawa yawa to ka gani to ka gani to duk wannan da ziga ne ما جاء في التشديد في القبلة نعم لا بغير يا دنگنت كمي يوا يا دنگنت كمي اما ان جاي ده شعوا ني wannan ittifaqan baya halatta mai azumi ya sumbanci matarsa na eh sumbanta ta shawa yawa ما جاء في التشديد في القبلة للصائم wannan suna za ka gani a kan abin da ya zo na tsanantawa a ƙir ɗin mai azumi ya sumbanci matarsa sumbanta ta sha'awa haddathani yahya an malikin annahu balagahu anna aishata zawjan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama kanat idha zakarat anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yuqabbilu wa huwa sa'imun تقول وأيكم أملك لنفسه من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يحيى قال مالك قال هشام بن عروة قال عروة بن الزبير لم أرى القبلة للصائم تدعو إلى خير حدثني هيا أن سلمني أن مالك يا كتب رجع إمام المذهبي أنه بلغه تعالى باريا إسم مسا أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم cewa ce yana Aisha matan manzo Allah tsira da mutaba ta gare shi kana ta kasance idza zakarat idan ta fadi cewa annar rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya kabbilu yana sumbantar iyalansa huwa sa'in yana azumi ta kulu ta kasance tana karawa da cewa to amma ko ba nan gizo ce saka ba wa ayyukum amlaku li nafsi min rasulullah sallallahu alaihi wasallam waye zai iya mallaka zuciyarsa kamar ku wanda yake ga manzo Allah mana shi wannan kawai sumbanta da zai ba sha'awa bace a'a sumbanta ce ta mace ta rinka jin cewa fa matsayin ta yana nan dandan yawa kace da kan wani abu to wannan shine kawai kale yahya yace al malik imam al-mazhabi yace kale sabu uwa sham da uwa yace al qutb bin zayd ursan zayd yace lam ara al qiblata lis-sa'im ni dai fahimta ta mai azumi a ce ya sumbance mace to lam ar khaira ban ga alkhairi a cikin wannan ba ma'ana babu alkhairi a cikin ba za a kwashi wannan abincin da mara ba ai lala bukar kar magana ne na Bahaushe in ya faɗa haka to ya tsaya za a watsi na'am وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن عبد الله بن عباس سئل عن القبلة للصائم فأرخص فيها للشيخ وكرهها للشاذ وحدثني عن مالك هذا تدني عن مالك يا كقول جا إمام المذهبي عن زيد بن أسلم يا كقول جا زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار يا كقول جا عطاء بن يسار أن عبد الله بن عباس يسي زيد بن أسلم عن عباس سئل عن تبديش عن القبلة للصائم me zai ci akan sumbantar mace ga mai azumi ya sumbance ta ko ita ta sumbance shi fa arhal sayran gome fiha addin a iyayi ne sheikh amma da tsoho tuguk tuguk yawa wakari hali shabi ya ci amma idan mutum yana da sauran kurciya to ya nisanci wannan to kaga ne magana tana ta sai gangarowa dai cewa dai abin nan dai haramun ne وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان ينهى عن القبلة والمباشرة للصائم
وحدثني أن مالك يا هذا سيد أن مالك يا كورك إمام المذهبي أن في يا كورك ناتو أن عبد الله بن عمر شو سيد عبد الله بن عمر كان ينهى يا تنسينا هني عن القبلة قبل سنبنت مجي ولو باشر كورن قوم بشيل سائل جميع أزلي ما جاء في الصيام في السفر wannan duk da ke bayani akan abin da yazo na mai azumi ya iya yin na mai azumi ya mai tafiya ya iya yin azumi yana tafiya ko kuwa hadathani yahya an malik an hisham an hisham an ibn hisham an ubaydillah ibn abdullah ibn utbah ibn mas'ud an abdullah ibn abbas أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى مكة عام الفيل عام الفتح في رمضان فصام حتى بلغ الكديد ثم أفطر فأفطر الناس وكانوا يأخذون بالأحدث فالأحدث من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثني يحيى المالكي هذا سيدنا المالكي يا كبر الإمام المذهبي عن ابن شهاب يا كبر ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله يا كبر عبيد الله بن عبد الله دن قتبته دن مسعود شما كبر عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم زال زنا من سبته بريش خرج يا خطو إلى مكة جوا مكة عمل فتوى توشي تبدا أكيد فتوى مكة في رمضان أسر رمضان فصام في أزلي حتى بلغ الكديد هل سيد أكدي كديد والبريني ثم أفطر سنة سمى قال الله يسي أكاومي هو ذي شاء ذي شاء هو فأفطر الناس وإذا قال سيد متى لسيد شاء وسنة النبي يسي الواء وسيد ما سيد شاء وكانوا يأخذون بالأحدث فالأحدث سابسنا كذا جلسنا لكر أبند النبي مينيني واندي كنايا الزيت سبو دمين saboda wani abun zai iya shafa wani abu kamar misalin da haitukum azziyaratul quburi fasuha kaga da annabi ya hana amma kuma daga baya yake yi yace ayi to wannan shine wa hadathani an malik an sumayy mawla abi bakr ibn abdurrahman an abi bakr ibn abdurrahman an ba'd ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الناس في سفره عام الفتح بالفطر وقال تقووا لعدوكم وصام رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر قال الذي حدثني لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعرج يصب الماء على رأسه من العطش أو من الحر ثم قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إن طائفة من الناس قد صاموا حين صمت قال فلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بالكديد دعا بقدح فشرب فأفطر الناس وحدثني عن مالك هذا انتدني عن مالك يا تقول الإمام المذهبي an sumayi ya tabo daga sumayi maula abi bakr wato baran ban abubakar dan abdurrahman an abi bakr ibn abdurrahman ya tabo daga abubakar dan abdurrahman an ba'd ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tabo daga wasu daga cikin sabon manzon Allah Allah rasulullah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah jira da musu fata gare shi amaran nasa ya umarci mutane fi safarihi a cikin tafiyarsa amal fatin shekarar wato da aka fito makka bil fadri wato da cin abinci wa qala yake taqawwu li aduwwikum ku ci abin saboda ku zamanto kuna da kuzari domin fuskantar abokin gabanku wa samar rasulullah sallallahu alaihi wasallam to manzo Allah shi sai ya ci gaba da azumin kana Abubakar sai dai Abubakar yace kana allazi haddathani wanda ya gaya min wannan hadisin sai yace laqad ra'aytu rasulullah sallallahu alaihi wasallam naga manzo Allah bil ardi wani guri da ake cewa shi al ardi wata mashayar ruwa ce yasubul ma'a yana zuba ruwa ala ra'si a kansa من الذي سبود أنا منك شروا أو من الحرب هو سبود ذاتي قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من زعل الله يا رسول الله يا مزعل الله إن طائفة وقت جماعة من الناس دعوا متاني قد صابوا سرقين أذني ما كان لندكي بصفين شيء تبع نعم
hina sunta tunda ka cika bada azumi azumi za su kada yace falan ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ci to mutale shi ana tafiya har aka zo kadi da mutane da an zakai annabi sai manzo Allah yace a kawo muku kadin akushi fashari ba sai manzo Allah ya dauka ya ta a gaban mutane fa tsaran nasu to daga nan wa'inda dama su ma suna da bukata sai suka sha to anan wato wannan hadisi shi da ire-iren sa suna nuna mana cewa shi aiki yafi magana yawa na'am wajen koyarwa aiki yafi magana na'am domin da yawa ita magana in aka yi magana aka ƙara magana aka ƙara magana in aka sauke sai a ce ni tana daidai da magana na fata ya fito in ka tara daya ka hada ta da biyu ka hada da uku ka hada in ka sauke ai lissafi zai ba ka zaki nan to haka nan magana in dai magana ce kawai ba aiki to ba ta da amfani ta zama abin da Imam Yusuf yake cewa qaulun bila amali to anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shekarar da aka je sulhul hudaybiya na'am manzo Allah yake da sahabban sa su zai su cire haramin su na'am tunda kafirai sun ce ba za a je umra ba fa amma annabi bai cire nasu ba su zai su tahallili su cire haramin su sai su yi tahallili amma annabi bai ba shikenan sahabbai jin haushin kafirai sun ce ba za a je ayi umra ba wato wulakancin na kafiri hayya kai ma yau su ne za su ce ba za a yi umra ba kuma ka tabbata a ce ba za a yi umra ba to wannan abin ya dinga bata musu rai yana tukuki a ransu har ya zama abin da annabi ya faɗa wannan abin sai fi damu su fiye da jin maganar annabi to wannan abu ya ɗan sosa ran annabi to inda aka yi sa'a sai ya shiga gida wajen matarsa ummu salmata da ya shiga wajenta sai ce ni ban san me yake faruwa ba tace annabi menene annabi yace mutane ne nace su je su tahalluli su sauke harin su sai su duk kowa su tsaya mun tsima tsima duk sun zunzun furfuka tace annabi tsakaninka da mutanen ka sai lafiya annabi mutanen ka sune maka biyayya annabi to ba sai su je su ba tace annabi sa ni so nake kakkai fushi da mutanen ka ta ai ba magana fushi bace tunda nace ai dai ai sai ai na'am tace to annabi ga shawara yace to me shawara ki kakkace da kowa komai yanzu ka za a kira maka wanzani ka zauna bakin haimaka kai aski ka gani na'am ai dai mai umra ba zai aski ba to shikenan bala'i shikenan sai manzo Allah ya fito sai ya kira maka wanzani wani sai aka yi shimfiɗa sai aka soma aski ai da mutane suka gani kai annabi aski ake maza aski ake annabi ha to wallahi kuma bara muje kuma bara muje na'am shikenan kuma kafin kyamta da bismillah kowa an masa aski ya sa kayan sa to daga wannan ne mutane suke cewa waɗanda suke cewa mata ba su da hankali wannan magana ba magana bace na'am mata da hankalin su yawa ko mata suna da tunani yawa dan inda ba sa da tunani da ba za a hada su da maza ba yawa to kaga wannan shine irin wannan na'am maza Allah ya ce da mutane jama'a ta qawwali adunukum ku je ku ci abinci saboda za ku fuskanci makiyan ku ne saboda ku zama kuna da kuzari to anan ba ga ya ci abinci ba saboda kawai mutane sai suka miƙe kowa da azuminsa to shi ne sai dai abubakar ya ce annabi mutane fa saboda azumin da kuke yi suna nan fa kowa da azuminsa to kaga wancan abin da annabi yake so a samu ba za a samu ba to sai da aka zo ku daida din nan sai annabi ya ce a kawo man ruwa waye yake da ruwa nan sai aka samu abu shi sai aka kawo annabi sai aka tsaya aka ga mai annabi sai ido zai wanke kawai sai annabi ya sha to daga nan kuma kowa sai ya karya azuminsa
وحدثني عن مالك الحميد الطويل عن أنس بن مالك أنه قال سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. وحدثني عن مالك يا أنس بن مالك يا كفور مالك عن حميد الطويل يا كفور حميد دوغو عن أنس بن مالك يا كفور أنس بن مالك أنه قال شياتي سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من تفيها تارة النبي في رمضان أسفين أزمي فلم يعيد السائل وان دي يتي أزمي أن دي يتي دي قال آرين سبا أنا المغفرة أكام وان دي يتي أبنشي ولا المغفرة حكا من دي قال آرين وان دي يتي أبنشي وأنا السائل أكام بي أزمي معنى ده أبن دم كن يدى زي يعي إن الله يا حدث ده. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إني رجل أصوم أفأصوم في السفر؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شئت فصم وإن شئت فأفطر. وحدثني يحيى عن مالك يا زنت بن مالك يا تقول الإمام المذهبي عن هشام بن عروة يا تقول هشام بن عروة عن أبي يا تقول بابا أن حمزة بن عمرو يأتي حمزة بن عمرو الأسلمي قال يأتي لي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله سنة عن يا رسول الله يا مزع الله إني رجل إني متني أصوم دنك أزمي أفا أصوم معنا إنا سن يوين ين أزمي أفا أصوم في السفر إذا إنا سفي أنا إيه أزمي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مزع الله يأتي إن شئت فصوم إن كلامك أزم وإن شئت فأفضل إن كلامك فري فأزمي أحالي تفيا in dai ba nafarin da bane to bari tsayi na'am yawa saboda akwai laysa min al-birri as-sawm fi safar yawa amma idan ana halin zaman gida to a iya yi amma azumi na farilla shi kuma koda a halin tafiya in dai za a iya yi to gara a yi shi na'am haka nan dan wata karamar rashin lafiya a daure a yi shi yafi saboda me Allah tabaraka wa ta'ala cewa bayan yayi rangwame cewa a iya a sha mara lafiya ya iya sha matafi ya iya sha amma karshe sai ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun ba dan komai ba sai dan duk ibadar da zaka yi wa Allah a cikin ramadana ba za ta kai daidai da wacce aka yi ba a ramadana ba duk ibada da ka sani hatta nafila wannan a cikin ramadana tana daidai da farilla 70 in dai ba a ramadana aka yi ta ba to ina ta ga farilla a cikin ramadana kaga sai Allah ka dai san adadin ninkin da zai yi wa mutum yawa nafila ce aka ce ka kai in kai nafila a ramadana tana daidai da farilla 70 to in kai farilla ba to kaga ba farilla ɗaya bace farilloli ne ai farilla ita tana daidai da farilloli ne man atto ya hadisi ne yake ne man atta haslatun min yake tare ne hadisin Salman ne ruwaito shi ai nafila ce ko farilla ce sabbi da farilatan kada in yi galabi ko malam da ku dan tana mana man ada farilatan na kuma ka dawo da ni ai shi ba wanda ya hada hadisin an sai ku ji ba la ku wanda ya sunna wanda ya farilla tana daidai da farilla 70 wanda ya sunna to ita kuma tana daidai da wanda ya nafila o farilla ce take da wannan linkin to shine nayi galadi yayi kyau na'am
eh abara mu kofa ko wannan dattijo ina sata an fahimta ko nene ne galadi na juya wannan da wannan fadilla ce in kai dai za a baka 70 to amma ala ayi halin dai in kai fa in kai nafila a baka da da fadilla to ala ayi halin dai kamar da dai duk ibada a cikin ramadana bata kai wani ramadana ba eh na'am me kike ba to ai daya ai zan tsora dai kana na'am yayi kyau tafiyar da ta kai mil 48 in mutum yayi ta to zai sha ruwa amma idan bata kai 48 ba to bata kai a sha ruwa ba wannan shine abin da Imam Maliki ya faɗa eh tafiya wacce dai ba saban Allah ba eh ba kamar macen da ta yaji da gidan mijinta ba wannan ba za ta sha ruwa ba dan tafiya ce saban Allah ko kuma dan da ya guje wa iyayensa to wannan ma ba zai sha ba irin wannan dan tafiya ce saban Allah kilometer ka ba ni kilometer nan ba amma dai yana nan cikin da sai su rubuta eh na faɗi to amma na manta a me kilometer yau 48 eh gaskiya ni na manta na gwardo kilometer na ne ma lura 70 ne zuwa gwardo gwardo kilometer na ce 70 ce to to shi kenan to 70 din 70 zuwa 75 eh to alhaji mu 75 dan gwardo ne na a mil 48 eh 62 eh to alayya ala ban da ma zan zo da shi gobe eh domin al-fiqhul islami wa adillatuhu ya kawo shi yawa akwai kuma wannan littafi tahdhibul fiqh al-maliki shi ma ya kawo shi yawa akwai tafsirul hajj ya kawo shi mantawa dai ne eh amma gobe Allah zai zo shi alhaji mu to sai kuma amin ali sai wani ne ke sallah to haka ne wallahi ba Allah eh wallahi da manta da yake gidan da ba da bakar magana kace ran da za a so mu azumi na kawo hadisi to amma yanzu kuma sai mai abin nan galibi na akan sa wallahi haka yake malam gaskiya ne ai karatu ne malam sai tuwa da abu kada a'a karatu ne ya ala abu wallahi amin amin ai wannan yana da kyau kwarai saboda nan ba wai kada mutum ya dauka nan wata makaranta ce kawai ka zo a karantar da ta'a kai ma an kana da wani ka iya kawowa eh na a'a ai ko ni haka haka ban zo ba ai karatu abinda ake so da karatu malam Abubakar nan guri ne na muzakara wanda ya cire abu daga nan ya san ya cire dalil wannan shine daidai yawa amma idan ya zama za a ji ka ji kuma kai shiru to yanzu gashi ni hankali na ne walwaje ran da za a so mu azumi sai da lafaɗin hadisin to amma gashi yanzu da zan tusa hankali na yi walwaje to ba din da aka fadakar ba ai ka gani ai na Amin. Ai wannan shine na so sai wani. Sai wani ne. Na'am. A annan ba sulul adab bane. Yawwa nan gaitul adab ne. Nan gaitul adab ne.
tunda karatun waje ne yanzu wani kaga yau kawai ya taba zuwa to in yaji ya tafi da shi ya amfani da shi kaga amfana to amma idan aka fada abin da yake kuskure ya tafi da shi kaga an kanta waya ka gani eh ai ai nan aina da kyau kwarai ah ba wace gaba wallahi karatu abin da yake so kenan ka tsaya ka fahimta yawa abare kuma hallo sai maki wanne ne aha ana blab kan laifin bisafari shine kat shine gudajini za a kara sai eh shine akai mafa'al man kadiban min safari وحدثني عن مالك عن نافع ان عبد الله بن عمر كان لا يصوم في السفر شنو وحدثني عن مالك هذا الجد عن مالك يا كبر امام المذهبي عن نافع يا كبر نافع ان عبد الله بن عمر قال سيدي عبد الله بن عمر كان يكن في لا يصوم في السفر بايع اذني احال التفيا وحدثني عن مالك عن هشام بن عروه عن ابيه انه كان يسافر في رمضان ونسافر معه فيصوم عروة ونفطر نحن فلا يأمرنا بالصيام وحدثني عن مالك هذا سيدنا عن مالك بن مالك عن هشام بن عروة يا كبر هشام بن عروة عن أبي يا كبر بابنسا أنه كان يسافر يا كبر شينا تسيا في رمضان أتسيا رمضان ونسافر معه من أتسيا تاريشي فيصوم عروة عروة يأزمي ونفطر مقوم تاريشي أبيشي نحن فلا يأمرنا بالصيام بايا سوا دمي باما أزمي to shi wato addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yashada din ahadun illa ghalabahu ba wanda zai ce shi sai ya matsa a wajen sha'anin addini to sai ya gane kuransa yawa illa ghalabahu sai ya gane kuransa ana ji ko illa ghalabahu sai ya gane kuransa wannan fassara ce ma'anawiya ba harfiya ba illa galabahu sai ya rinjaye shi amma ba haka ne ce ba illa galabahu sai ya gane kuransa akwai Abdullahi ibn Amr bin al-As ya gaya wa annabi cewa wajen azumi shi fa yana sha'awar azumi annabi ya ce to ai ba laifi ka rinka yin azumi ranar litinin da ranar alhamis ya ce a annabi ai himmata ta fi karfin haka annabi ya ce to ba laifi kowane wata kai uku ya ce kai annabi ai himmata ta fi karfin haka wallahi wannan ya yi man kaɗan annabi ya ce to kai azumi yau gobe ka ci abinci ya ce annabi ai himmata ta fi haka ya ce to ba sama da haka a wajen Allah la samu man samar dahara wanda zai ce kullum zai rinka azumi to a wajen Allah ba azumi yake ba dan ya wuce ka'ida to abinda nake so in faɗa a nan mahallin shahiri shine a ƙarshe Abdullahi bin Amr bin al-As jikin sa sai ya tsaya duk jikin sa ya tsaya saboda ya kafura wa kansa wajen yawan yin azumi shi abinda ake so ibada harin kai kana tsara kana duban bakin gadin saboda abinda ake duba in Allah ya yi ma tsawon rai in Allah ya yi ma tsawon rai to shine anan za a samu wahala eh tun daga abinda Annabi yake ga abinda litinin da alamin din nan ya isa eh in kuma ana ganin za a yi sama da haka kwa a wata ai uku ya isa na'am eh na nafila ne eh litinin da alamin a wata dai an samu guda takwas eh to ai wannan babu laifi idan aka ce litinin za ka yi kai litinin alhamdu juma'a a'a ba shi nake ce ai ba maganar wuta ake ba ai inda matsalar take ai ba a tsige ba a tsaki yanzu in kai litinin ai kaga ba za ka sake yi ba talata larba kaga sai ka kwana biyu in ka kwana biyu kai ranar alhamis ko kaga juma'a asabar lahadi litinin sai ka kwana hudu to ai shi abinda ake magana yawan yin abin akai akai saboda shi azumi yana da wata zahira
abinda yasa Allah yake da mu mai azumi na wata daya saboda akwai sabis da ake wa jikinmu, akwai garan bawul da ake wa jikinmu. To in ba da kwana 30 din ba, ba za a iya kona wasu cututtuka a wato uwar hanjinmu ba. Akwai wasu cututtuka a fayifayifinmu na jini, in ba azumin an yi shi na kwana 30 ba, ba za a kona cututtukan da ke ciki ba. Magani ne indirect shi azumi. To idan misalin maganin da cin ciki ya shiga babu da ciki, ba kuma sai ya so ma ebo tsokar ciki ba? Sai ku kaga ai abu bai yi ba. Amma in yaje ya samu dattin ciki ya fito da shi, sai a bari kuma sai an dare an saki samun dattin. Shi yasa Allah ya ce wata so ai za a yi azumi. Eh so ai za a yi azumi. Duk cutar da ke nan an kone ta an yi wa mutum garan bawu da tsabi. To sai mutum ya koma Shawwal fresh. Wato abubuwa ai tayi. Wanne? To wannan kuma ai kaga inda magana ce tun nafila yau kuma su ko idan suka yi sai sun wata nawa basu ba. Kagani ai ita shari'a abinda take magana kai yau ji muka tsaya ka haka kai. To a nan ne za a samu matsala in kayi tsawon rai. Babu sama da haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا خاتم النبيين خاتم النبيين لا تخلف لنا يوم ودخلوا بها النار وبشر وخاتم النبيين خاتم النبيين.